mai ƙaunar duk al'umma gaida sadauki maza jagayya. Zaɓin jama'a ne mai taimakon da baya gazawa, mai san al'umma mai taimako yana idawa. Mu mazaɓar ruwa sai mun san kamin yaba ɗan manya, mai farar aniya ne halin kashi ake san koya. Mata da mazan mu na jinjina gurin ka masoya, baba mai kyan niyya Allah ya ƙara imaninka. Deputy Speaker ga jinjinar da ba ƙarewa, Ahmad Idris Maja Allah ya ƙara ma jagora. Ahmad Idris Maja ga bijimin zaki mara tsoro. Kira mana mai ƙaunar jama'a mata barzo mai fasa kwari. Ciwon da sai dai ai haƙuri wuta ka ƙona kirare. Zuma kashe ɗan asalin dangi zumunci mai haɗa taro. kai Maja lallai jagora ne, Mai ƙaunar duk al'umma gaida sadauki maza jagayya. Ubangiji na kira farko, ka taimake ni kaman karko, nai magana da azanci na faɗi duka bayanai na. Sai raja ko ta ina kai canza To za ni. na gurin yaba jigo ne, in ci in sha kuma mu gana. Wakilin al'umma ne mai ƙaunar duka ne, a faɗa ko kar a faɗa irin ka ake nema a ƙasa. Sama mai hana ɗan giwa bacci, kai lallai majagwar zo ne. Ba mai iya ja da sadauki na, kai Ahmad kogun Allah sunanka yana da isar girma. Bara na baku a ilmance, ku duba tarihi a nutse, da ran da ya yi mana Muhammadu, mai tsarkin nan Ahmadu. To Ahmad Idris Maje shi ma sunan ya ɗauka, Gashi cikin ikon Allah mun sami irin wannan suna. Buhari an ce Muhammadu, wakilin wase Ahmadu. alasa da kasi koyi da masu irin wancan suna. Kai Maja lallai jagora ne, Ahmad Idris Maja ga bijimin zaki mara tsoro. Kira mana mai ƙaunar jama'a mata barzo mai fasa kwari. Ciwon da sai dai ai haƙuri wuta ka ƙona kirare. Zuma kashe ɗan asalin dangi zumunci mai haɗa taro. kai Maja lallai jagora ne. Mai ƙaunar duk al'umma gaida sadauki maza jagayya. Je ka abin ka mazaje, inda ka je can zanje, wanda ya nuna kulawa kan jama'arsa nake muku zance. Bai san girman kai ba, bai ɗauki duniyar yace ba, mai ilimi nutsuwa da kamala ɗan Idris Maja je ka. Alƙarar kama jan zaki. Ni alfahari na, burin lamarina, in kun gama gyaran majalisa kun karkara komai. Addu'ar da nake maka, Daga taho mun fama baya da addu'ar samun matsayi. matsayin ne kuma kuke Babban fata. rabo na wakilin kowa mu ba mu ce maka ga wani ɗai ma. Kai Maja lallai jagora ne, Ahmad Idris Maja ga bijimin zaki mara tsoro. Kira mana mai ƙaunar jama'a mata barzo mai fasa kwari. Ciwon da sai dai ai haƙuri wuta ka ƙona kirare. Zuma kashe ɗan asalin dangi zumunci mai haɗa taro. kai Maja lallai jagora ne, Mai ƙaunar duk al'umma gaida sadauki maza jagayya. kai Maja lallai jagora ne. Ahmad Idris Maja ga bijimin zaki mara tsoro. Kira mana mai ƙaunar jama'a mata barzo mai fasa kwari. Ciwon da sai dai ai haƙuri wuta ka ƙona kirare. Zuma kashe ɗan asalin dangi zumunci mai haɗa taro. Kai Maja lallai jagora ne, Mai ƙaunar duk al'umma gaida sadauki maza jagayya. na ji ana maganar ka, a midiya aka zance, lallai wasai sun yi can kai da sun kace maka dawo. Wakilai kaf na ƙasan nan, ku yi ɗan man haƙuri don zan faɗi yadda nake ji raina. Duka da san ma a kowa shata. Kan mambobin nan na Buhari da ke na Ajeriya, na yarda masoya ne na Buhari da ke faɗin ƙasa, amma a cikin su kasan waje. Shi ya ɗara kowa a san Buhari da al'umma duka. Deputy Speaker to Allah ya daɗa ma Kai Maja ɗaukaka. lallai jagora ne, Ahmad Idris Maja ga bijimin zaki mara tsoro. Kira mana mai ƙaunar jama'a mata barzo mai fasa kwari. Ciwon da sai dai ai haƙuri wuta ka ƙona kirare. Zuma kashe ɗan asalin dangi zumunci mai haɗa taro. Kai Maja lallai jagora ne, Mai ƙaunar duk al'umma gaida sadauki maza jagayya. kai da zama da
fitinka mun ga abin da ƙasa ta samu. Baka zum da mutunci ba, baka cuci ƙasar nan ba, ka kare mutuncin al'umma duka Allah riƙa dan zaki. Muna yaba alkhairinka yanda kake lamuranka, rambe ka taimaki wannan ba cikin lamarin shi ka zamga ta yi shi. Kai majalallai jagora ne Ahmad Idris majaga bijimin zaki mara tsoro. Kira mana mai ƙaunar jama'a mata gwarzo mai fasa kwari. Ciwon gida sai dai ai hakuri wuta ka kona kirare. Zuma kashe ɗan asalin dangi zumunci mai haɗa taro. Kai majalallai jagora ne mai ƙaunar duk al'umma gaida sadauki maza jagayya. Ahmad Idris majagwarzo mu mun yaba alkhairinka, mutuwa can tarbiyyarka, manya da ƙananan yara kowa halinka ya koya. Alƙarar kama ajan zaki Aikin da ka yoka ƙauye da maraya kowa ya shaidar. Aikin da ka yo mana mun gode Allah ya rika ma mai Ahmad Idris majaga bijimin zaki mara tsoro. Kira mana mai ƙaunar jama'a mata gwarzo mai fasa kwari. Ciwon gida sai dai ai hakuri wuta ka kona kirare. Zuma kashe ɗan asalin dangi zumunci mai haɗa taro. Kai majalallai jagora ne mai ƙaunar duk al'umma gaida sadauki maza jagayya. Garkuwa kake Mun gode mai san duk al'umma, mun gode aikin da kai mana mun gode asibiti ka gina, mun gode hanyar mu ka gina, mun gode rijiyar mu ka gina, mun gode makaranta ka gina, mun gode al'umma ka gina, mun gode jarin da ka raba mun gode godiya muke, mun gode kai ma Allah maka, mun gode mu ma Allah yi mana. mun gode SS ina yaba mun gode barista Musa, mun gode kaga mai raban haji, mun gode Allah da maka mun gode nutsuwa da ɗaukaka. mun gode Musa ina kake mun gode barista na yaba, mun gode Allah rika maka, mun gode Allah mini na yaba, mun gode mai jin na jinjina, mun gode shi yasa ni na yi maka mun gode waka ta jinjina. mun gode Allah ya ɗaukaka, mun gode Allah ya yi maka, mun gode shauran duk al'umma mun gode kuma Allah yi muku, mun gode yaba na yaba mun gode kuma da jinjina. mun gode mun gode mun gode mun gode Mun gode. Allah ya ƙara girma Ahmad Idris Maji.